ado ni ne Adamu me sa baki sani a tsari. Assalamu alaikum, sunana Moni wanda kamar da shi ga mu a cikin garin ba zuwa zamu yi kamar da zamu yi. Gobe ne fa idan Allah ya kai mu 31 ga wata. Zamu gabatar da shahararren wasan wanda ba mu saba. Afale da sport tare da Musa yaro mai zamani ku gane sai da ku yan Nijar yan mana. Ku furfuto kokota da kokota. Ina suke. Ba za a banna a baya ba. In ka ce masoya, ni Nijar ai ka riga ta zama yan uwana. Ni Nijar ƙasa ta ce ba. Kawai na zo gida ne ba wai na zo wani wasa ba ne, ka gane yayi. To yanzu a ce kin samu miji a nan. A ce kin samu miji ya zaki. Aure zan yi saboda duk inda ka samu miji nan ne garin masoyanka. Kenan ba ta da miji kenan? A'a ba wai ba ni da mutum bane, ina da mazaje masu sona amma ni ina son masoyina ne wanda yake sona 100% wanda zai yi gata na zuwa. Ka taba mata da Allah. Wallahi ta kashe ni gaba ɗaya. Kalle shi. Ba ke kira au. Magani.